Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayan Allah, wallahi al'amuran biki abin da ke faruwa a arewa ya kamata mu kiyaye. Ba ma arewa ba, duk inda kake in kai musulmi ne. Abin da ke faruwa yanzu, kun ga ana yi mutum na biki ɗaya a mai magana a dinga checking mutane kuna vindicating kuna cewa wannan a rayuwar shi ne 2020 ne shagali ne dole a munna. Wallahi dukka za mu gaya ma Allah. Dukka za mu gaya ma Allah. Ba a daɗe ba da aka yi wani biki gagarumi a arewa na gaba amaryan na ta fitowa da gashi da komai ko hula babu bare dan kwali na yi magana mutane ai rayuwansu ne mijinta ne matatta ne duk da haka ba shi ke halasta matatta ne ta aure ta fito da tsiraicinta su nuna ma duniya ba da sunan murna ko celebrating. Wallahi mu ji tsoron Allah, no one is oppressed about whatsoever your affairs are, amma dole mu gaya ma junan mu gaskiya. Wannan abubuwan bai dace ba. Yau na ga wani biki a arewacin Najeriya nan yar musulma yar bafulatani wadda akwai yiwuwar ya zama shugaban ƙasar nan, wanda ya rike babban matsayi a ƙasar nan a baya. Kowa ya san abin da nake magana akai. Wallahi dressing din da na gani a bikin ban taba gani ba a iya guntun cycle din rayuwa na. Wallahi ban taba gani ba ko Christian in ga mutum ta irin dressing da irin wannan dress din wai da sunan shine ceremonial dress din ta na biki. Wallahi ban ce ba a taba yi ba, ni dai ban taba gani ba. Kuma yar musulmi ne, yar musulma. Idan kai magana za a ce ai 2020 ne, ai rayuwanta ne, ai sa mata ido kuke. Muddin fa ba za mu dinga gyara ma kanmu ba, wallahi za mu ansa a gaban Allah. Duk hanyar da kake da shi ka gyara ma mutane, ka gyara ma mutane. It's even better you criticize. In mutum ya ga dama, saboda critic ɗinka mutum ya ga dama ya canza. Idan mutum ya ga dama ya canza. Muhalli shahid, you can't be shouting. Sometimes I feel discouraged about stuff like this. Saboda menene? Za ka yi magana mutane ma caption ɗinsu kaza ka ƙyale shi ko kun cika shiga harkar mutane. Dole mu shiga harkar mutane, addinin musulunci ne. Saboda menene? In ka ɗauka rayuwarka ce ai bakka kai abin da kake so. Rayuwata ne in abin da nake so. Kabarin kowa daban, yes of course duka ne. Amma baka sani ba rayuwarki na da effect a kaina. Tana da effect akan iyalina. Ni dan uwanki ne musulmi, ni dan uwanka ne musulmi. Dole in ga maka bakin ka nake ba mu haɗa sana'a ɗaya ba. Ba za ka bani abinci ba, bana baka. Bana nema a gurinka, Allah ya bani ya baka. Hanyar ba sana'an mu ɗaya da kai ba. Menene ne ka ɗauka hasada nake maka? Amma yau a ce 'yan musulmi ce za ta dinga fitowa da irin wannan dress ɗin wai shine da sunan biki, kuma iyaye suna nan suna kallon ki, 'yan uwa na nan ana kallon ki ana clapping maki. Wannan shine rayuwa. Wallahi iyaye kuma ku ji tsoron Allah. Wallahi wannan abubuwan da sunan biki ko sha'ani mu kiyaye. Ba kai bane uba na farko. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, haka Allah ya ce mana. Ka tseratar da iyalanka da wuta, ka tseratar da kanka. Kada ka gama ibadarka saboda wani abu da kai overlooking akan yaranka ka je ka jefa kanka ga halaka a gurin ubangiji ranar alkiyama. Ba kanku aka fara ba. Wannan yana displaying irin abin da ka gani a gida. Shugaban kasar garin nan, shugaban kasa yanzu sitting president, an yi biki shi recently. Ban ga wani dressing ba, ban ga wani dressing da za a ce wai ya zama abin alatar ba. Ki dressing ɗinki ba yabo ba fallasa, ba wanda zai ce kina ana bikin ki ana ɗaurin aure wai ki sa hijabi da niqabi ko da ustazancin ka in kace za a yi haka baka ma kanka adalci ba. Amma ki dressing ɗin da ba yabo ba fallasa, ki a karan kanki akwai kayan da in kika san kin sa kin saba ma ubangiji, kin saba ma Allah. To me zaki ce ki ce ma Allah? Kin dauka biki uzuri ne a gurin Allah? Kin dauka 2020 generation ɗin na uzuri ne a gurin Allah? Kin dauka kuruciya da yake da ita uzuri ne a gurin Allah? Me zaka je ka ga ma Allah ubanta? Me zaka je ka ga ma Allah kana matsayin mijinta? Fi sabilillahi, wai kuma kai magana a ce sa ido ne, a ce ba a san cigaba arewa. To ina cigaban me ake son mu dinga yi? A nuna mun cigaban me muke son mu dinga yin cigaba? A ce kuma wai irin waɗannan su ne shugabannin su za su shugabance ba a rayuwa. Fi sabilillahi, ba sa ido bane, ba komai bane. Baka neman komai a hannun mutum. Amma menene a gudu tare a tsira tare? Menene za a dinga abin da za a fusata ubangiji? Khasiyatun ariyat, kana gani kusan kullun malamai kafin ka ga an yi wata baka ji wani azi an yi magana akan khasiyatun ariyat din nan ba. Yanzu gashi nan muna gani da sunan biki da sunan komai, wai ke kina biki, ke kina ganin yau chilling a cashe kawai. Wallahi za mu gaya ma Allah. Na gani, ni ban ma san abin ba sai da na ga recently a Twitter wai ta yi apologizing ko menene. Duk kun san maganar da nake. Apology ba bayan albamu zaki ba Twitter ba Instagram ba komai ba social media zaki ma apologizing. Allah ne. The damages has been done. Hotunan ki have gone viral on social media, baki isa ki revoking din su ba. Amma menene? Ki tubar ma Allah with utmost sincerity. Ki san kin tubar ma Allah da zimmar ba za ki kara ba. Shine kawai way forward for you. Kuma wallahi mu ma na gaba mu kiyaye. We can't be just to be talking about all this a wannan shekarun nan. Duka mun taso mun ga iyayen mu suka. Ya za a mutuwa aure ba zai yawa ba.
ba fata nake ba yanzu irin auren ne ya zo ya mutu nan da next day kuma a ce an rasa menene men ascom tun anan kuka lalata auren ku gurin nema fi sabilillahi. Ko ba a gaya miki ba in ƴaƴanka suka taso suka ga irin dressing din nan me zaka ce musu? Ka isa ka ce kar ku je club? Ka isa ka ce kar ki je ki iskanci a jami'a bayan mama ga wedding picture ɗinki ina gani abin da ya faru? Kin isa ki ce mun kar ka je jami'a kai iskanci ko wani abu ina ɗanki? Da me zaka gaya ma ɗanka? Shikenan a ɗauka kawai wannan abun aljannan ba na wasu irin mutane ba ne.